Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ƴan'uwa barkanmu da warhaka. Bidiyon yau zai bani ne akan yadda zaka boye numbanka yayin da zaka tura da text message. Misali ga wannan message din. Ibike, ya ne yau baka saki wani tutorial bane? Kun ga wannan message din ni aka turo muwa, amma kalli numban da ya turo min. Numba ne wanda ba na layin kasar nan ba. In fact, ba ma existing number bane, ni ne creating din shi. Dan haka ƴan'uwa ku biyo mu domin ganin yadda kuma za ku yi haka. ƴan'uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin ka boye numbanka yayin da zaka tura mu da wani message. Kana da buƙatar ka shiga Play Store kai downloading wani application mai suna Antiphone Anonymous SMS. Gashi nan Antiphone Anonymous SMS, to gashi wannan application din, to sai ka shige shi kai installing din shi. To bayan ka gama installing din shi sai ka bude. To bayan ka bude application din zai maka display kamar haka nan. To zai buƙaci kai sign in da email address ɗinka da password. Domin ya zama maka ya yi sauƙi, sai ka shiga sign in with Google. Idan ka shiga sign in with Google, zai nemo email address ɗinka. To sai ka sa wannan email address ɗin da kake so ka sa. To gashi nan zai buɗe maka kamar haka nan. Bayan ka sa, sai ka shiga next, next. Za ka iya ma skipping ko wanne kake so ka yi. To maka display kamar haka nan. To anan sai ka zaɓi numban da kake so ka yi amfani da shi a matsayin numban da zai tafi boyayyen numban ka kenan. To kawai sai ka danna kowanne. To bayan ka zaɓi numban, to sai ka zo zai nuna maka nan gurin. Idan nuna maka nan gurin, to sai ka shiga domin ka tura message zuwa ga wani. To ga nan inda aka sa conversation, sai ka shiga conversations. A ganin ka shiga conversation, to sai ka zo ga nan gurin, nan gurin da aka sa plus ɗin nan, to sai ka shige shi. Idan ka shiga, to idan ka da number a kanka da zaka tura mawa, to sai ka sa a nan, sai ka sa shi a nan gurin. To idan kuma baka da shi, kana yana contact ɗinka ne, sai ka shiga nan gurin. Idan ka shiga wurin contact, allow contact permission, zai nuna maka nan gurin. Idan ka nuna ma nan gurin, to sai ka shiga nan gurin. No permission granted, sai ka shiga. Kana shiga, to gashi nan contact, sai ka danna shi, kana buɗe shi kenan. Yanzu zai nuna maka contact ɗinka, zai ringa loading contact list ɗinka. To bayan ya display contact ɗinka, yanzu sai ka nemo number da kake so ka tura ma message. Misali bari in nemo wani number wanda zan tura ma message. Gashi wannan my number. To gashi nan, to sai ka danna nan gurin. Gashi nan ka shiga nan gurin. To kana shiga nan gurin, zai maka loading haka nan. To gashi nan no SMS yet, to anan sai ka tura message inda zaka tura. Kun gani na type message ɗin gashi nan ABK, ya ne yau baka saki wani tutorial bane. To bayan ka gama typing message ɗin da zaka tura, sai ka tura shi. Idan ka tura, gashi nan sending yana shiga. To gashi nan zai nuna maka message sent, in ya shiga, ka gani sent. Kun gani ga message ɗin ya shigo, kun gani, kun ga number, kun gani number gashi nan. Kuma ka gani ABK, ya ne yau baka saki wani tutorial bane, bari in buɗe ku gani. Kun ga message ɗin ya shigo, kuma kun ga number, kun gani number +44740. Kun gani wannan number ba ma number Nigeria bane. ƴan'uwa wannan message ɗin da kuka ga na tura yanzu nan, ba a kati na aka cire ba, a cire ko CC a cikin kati na ba. Ta wannan application ɗin ne aka cire kuɗin. To a ina za ka ga wannan kuɗin na application ɗin nan? To sun baka dama da fari, su application ɗin za su baka 400 karat, wani suna kuɗi ne aka nan karat. To yanzu domin ka siya, idan yayin da bonus ɗin da suka baka ya ƙare, za ka zo ka shiga nan wallet. Idan ka shiga wallet, to gashi nan ka gani abin da ya rage maka, ga a cikin 400 message ɗin na tura, gashi na rage 230. To yanzu kana so ka sa wani, sai ka shiga nan gurin. Idan ka shiga, gashi nan zai maka loading. To kun gani gashi nan purchase 500 kara, kun gani a naira 158, 500 karma, I mean karma, kun gani karma 158. Idan 2000 ne gashi nan, to da wannan application zaka iya tura message, zaka iya tura messages zuwa ga wani wanda baka so ya ga numban ka, kuma kana so ka isar mai da sako. Sannan kuma kar ku manta, idan ka tura da message din, ba za a cire ko CC a cikin layin ka ba. Asali ma baya amfani da layi, yana amfani da wannan application ɗin ne. To idan mun ka siya katin da zaka tura, to sai ka shigo nan gurin. Amma inda ku ga nan na muku, gashi nan ga kuɗaɗen da yanda kake so ka siya, sai ka siya. Ma'assalam.